ce na hango har na bai waso zuciya ta yarda za ta yi zama da ke. Kai ne na hango har na bai waso zuciya ta yarda za ta yi zama da kai. So ki ji kalma ta so dan ke kaɗai na sa raina kin yi min iso dan zuciya da raina na baki na iso ke ce kaɗai muradi na ƙara so da so zan sake murna ɗan mata za su yi warwaso ke ce farin ciki na ta kamu je da ke. Ce na bai waso na zarrawa da ke na ba kamar tabawa za ya ja da kai a taɓa kiman a gazan kai hari ma da kai kai ne farin ciki na ran kai daɗe da kai na baki rayuwa ta zan zauna da ke. mai sona farin ciki na ni ta kace na yi murna na yi rawa a gaban ka ta kace na gode wa Allah sarki ni ta kace zan zauna gare ka bayin kace kace mai kyawu na fuska marmashin ka nawa ne na yarda na amince kai ne na yau wadace. Murnar samun autar mata wadda ba kamar kiso zuciyata mu zagaya ga lambun so har mu huta ni ne ɗalibin soke malamata ki kallo kalar rawa ta ke yargata na same kina huta ban jigata kin ban zuma ta soyayya na lasa dan ke kaɗai ce ta wa abar kwatance. Mai so na ɗan saurayi karkada zan baka shayi na so har da kamu yar kwalliya idan na yi saboda kai ne mai asali da tarbiyya na yi kamu. Batun kiya ta fami raina gimbiya ta kunki sannuwa ne waidiya a rashin ki za a rasa ne za na sha wuya tattau sallan fadin ki ya sani injiri zan doke mai tafaki ko za a san bari sauti na muryar ki dadin ta ya sajiri ta kun sarauniya Allah ya kara lafiya. Kai ne na hango har na bai waso zuciya ta yarda za ta yi zama da kai. Ce na hango har na bai waso zuciya ta yarda za ta yi zama da ke.